Zuciyarsa kullum akan mata ne, rayuwarsa kullum akan mata ce, lamuransa kullum akan mata ne, ɗabi'unsa sun zama akan mata ne, komai nasa daga akan mata ne, ba shi ji ba shi gani akan mata ne, bayan mata ba shi moruwa ba shi amfanuwa akan kuɗi, komai din dai da ku zai kasance ne, ba yarinya ba tsohuwa ko wacce ce ne, mayan mata. Ai wallahi ko kwana zan yi a wajen nan, wallahi sai na jira haɗaɗɗiyar yarinya nan da ta shiga gidan nan ta fito. Ba ake yi? Alhamdulillah. ‘Yan mata. A lokacin da na fara ganin ki, ban yi tunanin zaki wulaƙanta ɗan adam ba. Kama kika yi min da masu daraja ɗan adam. Dan Allah ka yi haƙuri. Aiki ba ki buƙatar ba da haƙuri, saboda in dai kin yi laifin, ko da baki ba da haƙuri ba dole a haƙura. Ai ba ka koya min girman kai. Ai ko da kyau zai miki, saboda wallahi kin kai. Ke bari mu fito miki a mutum kin ma wuce ajinsa. Amma ba ka iya magana wallahi. Na faɗa miki gaskiya? Ina sauraron ka. Ai yanzu na koya. A gurin wa? A wajen ki mana, kuma zan so a ce na ci gaba da tilawa, saboda kin san shi ilimi in baka tilawa zai iya lalacewa. Ta yaya za ka ci gaba da tilawa? Yanzu samun lambar wayarki. Kin ga sai in dinga kiran ki. Kina ci gaba da bani tilawa. Kada ki saki ki sa masa. Me yasa? Na isa da ki? Sosai ma. To kada ki sa masa, kuma da kai babu ke babu shi. Karbi ki sa mana ‘yan mata. Kai haƙuri gaskiya ba zan iya sa maka ba. Saboda ni. Saboda wanda ya ce kar na baka ya isa da ni. Atu. A Sadiya, za ki tafiya. Kai, ba inda za ka ji wallahi. Don wallahi idan ka sake ka ta sai na sa mata wani sun ma dukan tsiya. Ni za ka yi haka? Oh, to wane ne kai? Banza ma kamar ka? Kaga da Allah, kai maza ka ban unguwan nan, kuma ka ba wallahi sai na sa mata sun ma dukan tsiya. Amma fa idan ka ji za ta haɗa ni, za mu haɗe. Shikenan, idan ka isa idan muka haɗe, ka sa wuƙa kan ka ne. Na mamaju bi ta zai kawai dan wahala. La barawo. Au. Ashe yayin. Gidan la ne ke ce barawo? To ba na ga barayi sun saba shigowa gida su yi satan abinci ba? Shi kuma barawon ya rasa me zai sata sai abinci. Dama baka sani ba? To har injimin me niƙan gari ake zuwa ai sata. To ni da yanzu ni duk ba ma nan ba, kina ji? Allah me ake dafa mana ne a cikin tukunyar nan? Abin da aka tafa jiya ne. A to me kenan ki faɗa min mana haba. To ka bude ka gani man duba. Ya kai ya. Ubanki ne. Allah ya baka hakuri.
iyayensa sun zama akan mata ne mayan mata komai nasa duka akan mata ne. Na ji kamar dariya kike yi. A'a ni ban ce komai ba. Okay. Mayan mata, mayan mata, mayan mata, mayan mata. Ba shi moruwa ba shi amfanuwa akan kunne. Dan Allah, lafiya kuwa? An ci kurkura ne aka zan gani wannan sammako haka? Lafiya kallon. Jiya na ta kiran war kula da kiran war ku. An fi sabilillahi. Wallahi in gaya maka waya ce ga baki ɗaya jiya. Gaya maka bacci da wuri ma muka yi bacci. A kwaye bacci da wuri ai. Sai kun je kun tuka jakar ku. Ha ba. Har na ji sanyi amma da har kwasa hankali na tashi. Ina ba lafiya ba. Na fara kokonto da wasuwasi da can zuci. A ba kuke irin wannan dan Allah. To ki kwantar da hankalinki ai ga mu. To ai kin san dan adam ajizi ne ta rage cika goma ba. To ai ko ya kwanta. Yanzu ya ake ciki. Akan me kenan? A kan sallama man nan ko kin ga abin da muka samo 1,500 ce ko? To babu yawa da tare ko To an wanko babu yawa kin ga abin da suka ba mu 1,500. Kamar ya 1,500 kamar yadda kika ji dai ita kenan. Ai ko yana mu hankali man a ta 1,500. Haka suka ba mu. Ga su mun fito da su mu fa iya abin da suka ba mu kenan. Ka da alakar kula mun hankali ma ban gane 1,500 ba. Kamar ya 1,500 tunda ban ga ku zai gyara musu ko kai da Allah za ku fito ko mu ku ji gyara yanzu nan. Billahi la ilaha illa ai gidan ta kuka so. Ina sane wallahi kallon yaran kuma da mun hankali. Ni za ku fito nan kuɗin ku nuna mini Allah yanzu ga 400 ga 1,000 kin ga mun baki 300 kenan. Ban san uban nan ka ce yau za ku kwashi tijara billahi la ilaha illa huwa. Wannan sai mu gani wa za ku dankawa kuma zai karba. Ayin dai ni ce kurkura wallahi sai na yi maganin ku gaba ɗayan ku. Yanzu ba za ki karba ba kenan? Ba zan karba ba ku haɗa sai gaba ɗaya ku ƙi kayan ku. Kin ga Zubi zo mu wuce mu basa guri dan na kaman dubun nan shi ba ma rana za ta yi masa ba mu muna da abin da dami da ita zo mu wuce. Kin ga to shikenan mu je. Gaskiya wallahi ina cikin damuwa ina cikin wani yanayi. Mutumin nan kula ni haya cewa abinci na ya shiga harkar asali ma ba na sanin fitarsa ba na sanin dawowarsa. Gaskiya ina cikin damuwa. Dan albarka. Ba mai na kwana. Lafiya lau. Ta ba kenan. Allah ban fita ba yanzu da nake shirin fita. Kana ji? Dama so nake in tambaye ka. A kuɗin da saurayin kuma ya rayu baka ba ɗan raguwa. Aba mama. Ba fa naira 50,000 na karɓa ko 100 ba. Naira 5,000 ce kacar fa na karɓa. 5,000 ɗin dai. Ai ba za a rasa raguwa ba. Mama kenan. Da kuma wannan su ne a bango. Ai zuwa yanzu ya kamata a ce na ɗaya su na kashe su. Yanzu dai babu kenan. Wallahi babu. To shi kenan. Ni zan je in nemo. A ina kenan? Kai dai babu ruwanka ba sai ka ji ba. Kawai dai kai min addu'a in samu. Mama dai koma dai a ina ne ni dai da Allah ina so in an samu a samu da ni. A'a ban fayi maka alƙawari ba. Idan na samu zan baka. In ban samu ba za ka ji ni shiru. Mama insha Allah ma za a samu kai. Ni anya mama fasa fita zan yi maka na jira ki. A'a tafi inda za ka. Kar ka jira ni. Kawai je ka sai na dawo. Mama da lafiya. To shi kenan. Wayyo Allah. Sannu Mansur yawa. Wai a ina abin da ya faru? Wallahi a nan kan titin kai da kafa ne wajen kwana kasuwa. Wallahi da ya turmushe ni. Ya tabbatar na tsotsi nonon kwalta. Da ya tsutake
kan ka ce me har ya wuce sabon titi. Mota dai ko? Mota ce shi da ce a ce mu wannan har ya wuce sabon titi ba. Sorry, kwana Ganduje zan ce. Baya na ga kana shirin ƙaryata ni ne. Yawa masu. Baby har ka zo ke ne? Wallahi an na zo. Gaskiya dai amma Habibi ka yi sauri. Haba baby. Ai in kika ji an kira ni na ce ina zuwa. To ba kiran ki bane wallahi. Gaskiya na yarda kuma amma Baby ka san menene? A'a ina jin sai kin faɗa. Dama ni da ƙawata ne muka shirya wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar taro. Za ta kira saurayinta da ita za su zo nima kuma zan kira ka ni da kai kenan mu je sai a haɗa zumunci. A masha Allah gaskiya wannan abin yayi kyau kuma kun yi tunanin mai kyau. Amma dai za a ci abinci ko? Ai dole ta ya za a yi mu shirya irin wannan taron a ce ba za a ci a sha ba ai ba zai yi. Tabbas hakan yayi. Yanzu yaushe ne kenan? Gaskiya zuwa yanzu dai ban mu saka rana ba amma idan muka saka sai in faɗa maka. Idan Allah ana sakawa ki gaya min domin ni ma na je na ɗan kammala shirye-shirye. Baby insha Allah zan faɗa maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina. A shi ne da gaske haɗarin kai. Allah hatsari ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kuma menene bige ka haka? Allah wata katuwa kanta ce irin ɗirkekiyan nan. An ciko ta da irin manya-manyan itacen nan. Sai ji ne ta bi ta kai. Tayoyin nan guda 14 ba wacce ba ta taka min kai ba. Ba gaskiya kama raina mun ma hankali wallahi. Yanzu kanta ce aka ciko ta da guma-guman itace kuma ta bi ta kanka kuma shine kake haka baka mutu ba ko? Sorry, ƙurƙura zan ci. Ko da na ji. Kai, na rantse da Allah ka raina mun hankali. Kai bari in fito maka a mutum gaya ma gaskiya ka ji. Ko a daidai da sahu ne ya bi ta kanka cike da auduga. Alƙur'an ba da tuni ba wannan magana ake ba. Balantana kuma wai ka ce mun wai kanta ko gurgura. Ok, kai kana nufin baka yadda ba kenan. A to kai ma dai ka san ai wai to kai faɗa mun kai dan ne da kenan. Mana kai in ban ma shegen duka ba Allah ya tsine mu. Ban da lafiya? A to ko mutuwa kai ni za ka raina hankali kai lalle sai ka yi ƙarya. Ha ba. To, baby ni yanzu bari na zo na wuce. Har ka gaji da fira da ni kenan. Ai ba a taɓa gajiya da fira da ke. To har yaushe ka zo da zaka ce zaka tafi? Amma kin san na faɗa miki uzuri na ko? To ina za ka? Mai gidana ne ya aike ni wallahi shi yasa. To amma dai ya kamata ka ƙara ko minti 30 ne. Minti 30 ta gida ce. A minti 30 ne yawa gaskiya. To minti 20. A dai bar shi minti 10. A dai bar 15 don Allah. An bar shi. Yawwa Habibi na. Bawai na wuni. Lafiya nan. Lafiya. An wuni lafiya. A so kuna nan? Wallahi muna nan mama. Ikon Allah. Mai ina zaki? A'a, ke ba guri ki na zuwa. Wurin siriti na na zo. To, wani guji na kuma. Allah ya sa dai ba laifi ne. A ba laifi kai ba. Masha Allah. Dama zuwa ne ka ara mun 1000. Mama me haka dan Allah? Kira Allah ki yi shiru. Ka ara min 3000 da Allah idan akwai 1000 ka ƙara min akai. Kaji? Sauri nake yi. Zan tafi. Zuciyarsa kullum akan mata ne, mata. Rayuwarsa kullum akan mata ce, mata. Lamuransa kullum akan mata ne, mata.
ne mata komai nasa daga akan mata ne mata ba shi ji ba shi gani akan mata ne mata bayan mata ba shi moruwa ba shi amfanuwa akan ku ne komai inda da ku zai kasance ne